Amma wa alaikum salam. Ke sai yanzu kika karaso? Ya haƙuri baba, wallahi mama ce ta sani wani aiki. Ga sa'u. To. Zo, je kiki washe gaisuwa. Sabon yarima. Ina gaisuwa ran kai dai, tare da murna. Allah ya tayar. Na gode. Ranka ya daɗe. Yarka ce? Ranka ya daɗe, ya ta ce, Badariya kenan, Badariyatul Madani. Ranka ya daɗe, ai tun tana yarinya tana zuwa, amma yanzu da girma ya zo mata shi ne ta ɗan daina zuwa. Ranka ya daɗe, ai ka san 'ya'yan namu ba duka kuka sani. Gaskiya ne. Ikon Allah. Shikenan Badariya, na gode. To ma da Allah. Badariya, shige mu je. Maza shige. Yawwa, dawo ki gaisuwa. Maza. Yusuf kenan, ɗan gidan tsohon gwamna, Aminin Yarima. Lafiya kalau tafi da wannan ɗin yarka ne? Ranka daɗe, ‘yata ce halak malak. Ko ka ga mun yi hannun riga ne. Badariya kenan, Badariyatul Madani. Ina yarima? Ranka daɗe ya shiga ciki ya ce in ka zo ka jira shi. Ok, bari in shiga ciki in yi so sai mu fito tare. A fito lafiya ranka daɗe. Ai, ihu, wai wai wai. Ai, alhamdulillahi, tarkona ya kama. Don duk su biyun na ga suna kallon ki, amma na fi son ki da wancan ɗaya. Kina ji na? Kin ga yadda Yarima yake sata kallon ki idanuwansa yana wani walwal. Za ki sha labari. Wai wai wai, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya.